na ji me ke faɗa amma kamar ban ji ba sosai. Na faɗa maka ne ka ban miliyan 10 idan habba ka bani ba ko me ya faru da kai ka kuka da kanka. Miliyan 10, 10 million. Yes. Ina son ki gane cewa ni fa ba karamin mutum bane a garin nan, sannan kuma ki san cewa na san duk kokarin ki ne ki tona asiri na ne, to ke baki saki tona asiri na ina ga miki wannan. Cewa ne ka bani miliyan 10 idan habba ka bani ba to ko me ya faru da kai ka kuka da kanka, ko kuma duk abin da ya faru ki kuka da kanki ba. Kai yaro man kaza. Assalamu alaikum. Mahmud, ya aka yi ne to? Ya garin? To ku shigo mana ina ciki ai. Ku shigo kawai. Sannu ku da zuwa. Wallahi lafiya. Allah mai gida yana ciki? Yana nan ciki. Ke ba matsala za mu yi mun yi wa da shi. To ba matsala. Mun yi wa da shi. To bismillah. Na gaji sosai, amma kika san an yi min duka. Wallahi ka nake ji. Kai gashi ma alamar kayan nuna a gaji kake. Kun yi aiki da yawa. Wallahi ayyukan ne suna da yawa, kin san aikin office. Ba a wancan da wannan abubuwan sun yi yawa sosai. Assalamu alaikum. Aminu alaikum salam. Assalamu alaikum. Abuja amarya. Sai ga kunan. Mahmud kenan. Ba shi. Ya kokari. Alhamdulillah. Mutum ya to kai dai ka ji yin aure ne. Ba haka bane ba ka san aure lokaci ne. Gaskiya ne. Haka da yake ta cewa alamun bai shirya. Ka sa mutan gara ko dama haka kake so. So amma ka san yanayin namu na yanzu ya kamata mutum ya aure ya ji daɗi. Ina son ka samu sauki a rayuwarka ne. Lallai dai ina zuwa. Fadila magana nake miki fa kina kallo na kina juya idanuwa. Wai baki ga baki na bane? Ta ba mun gaisa da su ba? Okay. Dan kin gaisa da su kawai shikenan sai kawai ki share su. Au. Dama zama suka zo ne. Okay. Idan ba zama suka yi ba bako yanzu cikin gidan nan Fadila kina kallo ba za ki bashi ko ruwan sha ba. Fadila ban san yaushe kika zama haka ba wallahi.
ai mun sai mu zo mu Ba shi za mu ci. Ba za ku tsaya ba. tunda hanya ta biyu. Ba za ku ɗan jira Wallahi ba. ba. Hanya ta biyu. Hanya dai kawai muka ce bari mu bi mu gaisa. Insha Allah. Sai an ji. Sai an ji. Dan Allah bayan Allah irin wa'annan kawai muna ginin information ne saboda me za ku yi shi irin wannan sai ka ce wani mai laifi ya haƙuri ka ji to ka ci abinci ina ba ci ba tun safe ina ba ci ba ka je ka sama mashi abinci da lemu mai sanyi da ruwan roba mai sanyi kaji? Yes sir. Okay sir. Ya haƙuri kaji? To, ka san mutanenmu ba kowa bane ya iya aiki. Ka natsu kar ka damu. Ka ce ka san mutanen da suka yi daga wannan ko? ɗaya na sani cikinsu. Wallahi ɗaya na sani. Wane ne shi? Sunan shi horo ake ce mai, shi kaɗai na gani wallahi labai. Horo ko? Shi kaɗai na gani. Idan muka je da kai ko na haɗa ka da jami'ai ai za ka iya kai mu yake ko? Na sani inda yake. Amma ba ka sani ba a yi mana ƙarya. Idan aka yi mana ƙarya za ka ci uwarka. Wala zan faɗa ma gaskiya. Wala zan ma gaskiya. Bashir ya kamata ka sa mutumin addu'a. Allah ya aurar da shi. Alashi kar maye. San zamanin mu na yau din nan. Wallahi mutuwa dauke da dai take mutane. Yana ji yana gani zai ji a salansa. Allah. Kun ga na ba ku daga nan zuwa ƙarshen wata a samu mawa da ta dace. Ka ji ba? To. Muna na ai ga fili ga doki. Allah ya sa mu dace. Da bara mu ci. Okay to ba da mu sai mun yi yayi kyau. Wai kai ya aka yi ne magana kuɗin na ne ya aka yi ne magana kuɗin nan nawa. Haba horo. Kai da Allah ka dakata. Ko na gama daga nan zuwa a zahar ka je ka nema min kuɗi na. Wallahi in baka nema min kuɗi na ba daga nan zuwa a zahar wallahi sai na cire ma. Allah ba ake. Haba horo. Hakuri fa ake baka. Hakuri nake baka. To barka ji na baka daga nan zuwa a zahar ka te ka nemo min kuɗi na ka kawo min. Wallahi idan baka kawo min kuɗi na cikin wannan lokacin ba wallahi sai na ciran ma kunni. Da Allah ba ake hada ka. Da Allah ake hada ka. Malam je ka nema min kuɗi na kana gaya min Allah kai ka bi ni sanin sane ni da haƙƙi na har ka gaya min wannan magana. Ahmad dama da gaske 'yan sanda suna zuwa layin nan ne? Kai ai ni ga ne ba jiyau ba. Sai ka lura ma sosai za ka gane 'yan sanda ne. Lallai idan Jabir ya dawo garin nan akwai babban matsala. Ok, shi ya sanya kwanaki ummi take dukan ruwan ciki na akan cewa muna waya da Jabir. Na ce mata ni rabona da jin murya Jabir tun rabonsa da garin nan. To, Allah dai kai sa Jabir ya waiwayo ya dawo garin nan saboda idan ya dawo za a iya samun babban matsala. Gaskiya ne. Saboda Ahmad gaskiya idan Jabir ya dawo garin nan to gaskiya matsalar da aka fuskanta a baya to gaskiya ta yanzu ta fita. Gaskiya ne wannan, amma mu za mu yi kokarin duk yadda za mu yi isar mai da sako saboda ba ma fatan a samu matsala. Ni kokin san zuciya ta rauni gare ta
tun ɗaza nake ta sake-sake kin ce mani kina ta mafalki da Fadila kwana 3. Gaskiya malam, gobe ko jibi zan shirya in tafi Abuja. Yau in bacin a banki ga waya. Me kai na a kama hanya ta Abuja. Inda wani abu ne ai da an bugu. Hankali na ya kasa natsuwa da Fadila. Ni dai ina sa in je in ganta. Saboda a kullum bana samun natsuwa. To haka kike gani? To bari in yi da alwallan nan. In ɗanye ta waje. In gani me zan dan samu. Bin da na samu zuwa jibi sai ki kama hanya zuwa Abuja. Shikenan. Bari in tashi ni kuma in je ɗaki ce ba nan da ka sai in je in gyara. To. Allah ya taimaka. Amin. Hajiya! Subhanallah, hajiya lafiya! Wai lafiya gidan da ba a bari shi kuɗi na gan shi kuɗi haka. Ina mai gadin ne wai? Hajiya! Subhanallah, hajiya lafiya! Lallai shi. Wani bai sama Alhaji. Alƙur'an Alhaji ya mutu. Me ke faruwa Hajiya? لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون يا الهادي أتي me yasa shi Alhaji Ati inna lillahi wa inna ilaihi ya barayi da suka shigo gidan ba wani barawan da ya shigo gidan daga ni sai Hajiya cikin gidan nan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya Allah ka tashi yanzu Alhaji ka mutu kenan ya Alhaji ya Alhaji ya tabbas mutum biyu ne suka shigo gidan su biyu ne suka shigo a mota gidan kuma shi da kansa ya riko su suka fita. ka tabbata babu wanda ya shigo gidan bayan su babu wanda ya shiga kafin su kuma bayan sun fita babu wanda ya shigo cikin gidan. mutum da ke rayuwa a gidan daga matarsa sai kanansa kuma baya nan masa da abin ya faru sai kuma wayarin da yake aike gidan shi kuma ya yi kwana 10 baya gidan sai kuma ni mu kaɗai ne wa'anda ke zaune a gidan. sada abin ya faru kai da ita ne kaɗai a gidan? Tabbas daga ni sai ita. Shikenan ba mai gadi za mu yi mai da kasal kuma za mu ci gaba da bincike insha Allah in gaske ka ta fito za a furta in Allah da mai gadi kwantar da hankalinka baba. To shikenan Allah ya nuna mana gaskiya wanda suka aikata wannan mummunan aiki. Kai dai a binciken da na bincike shi ya gaya min cewa ya san unguwarsu amma bai san gidansu ba. Nice. Ai sanin sunansa da anguwar shine matakin nasara. Insha Allah yanzu tun da an san sunan an san unguwar fine and good. Ka san ya sami labarin cewa jami'an tsaro sun kai a gawar. So dole ne yake makarkata yake ji. Gaskiya ne. Ka san shi ran kai da duk mai laifi dole zai ta bibiyan labarai domin ya ji shin akwai labarinsa a ciki ko kuwa babu. No problem. We are going to catch him. Catch. Definitely. Yes. Thank you, sir. We are going to catch. Horo, me taimaka ka kashe ta? Ni ma ban san abin da ta ba ka kashe ta. Hakan nan ka kashe ta? Eh? To wallahi tallahi idan har baka gaya min gaskiyar lamari ba to ina mai tabbatar ma kana cikin mummunan matsala. Ni wasa na kai na kashe ta yalla bai. To waye ya saka? Hanza ne yasa na kashe ta kawai ni kuma in dai aiki ne aka bani ba jira sai na aiwatar. Hamza